kwado a yaɗo dai kwado a ruwa yake wai kai dala gafara wai kawai irin gagara wai kai dala kullum sai ka yi zimazuru da dini wai kai wai me kana tunanin ne wai dan na ce malam kwado me a cici kana gani wai bana ji Hausawa ne to ji kake ka bana ji Hausawa na wai ji kake yi bana ji Hausawa yanzu da wani yare na yi magana wuna to in kana ji ka ce assalamu alaikum matar duburudu na zo ki bani madubin duburudu in duba ni matar duburudu ban dauki madubin duburudu na duba ba sai kai bakon duburudu zan dauki madubin duburudu ba ka duba fuskar ka cabbi jam assalamu alaikum mata Masaudu waye Masaudu dubarudu aka ce assalamu alaikum matar dubarudu na zo ki bani madubin dubarudu in duba ni matar dubarudu ban dauki madubin dubarudu na duba ba sai kai bakon dubarudu zan dauki madubin dubarudu ba ka duba fuskar ka abin da kamar wuya assalamu alaikum mata Masaudu na zo ka bani ran madubin Masaudu duba fuskar irin na Masaudu ko da Masaudu ya zo masala Masaudu ka ce ne akwai bokiti Masaudu ko wala baka ji Hausa ba dala duniya dala sai aka wani Masaudu me aka Masaudu ma ko tace ho to to yanzu ka ce ina tafiya kurun na tsinci kunkurun na kai shi kasuwar kurun sana kurun ina kurun na sai da kunkurun ba zai iya ba ina zama lafiya kurun na sinta kunkuru a kurun na kunkuro na kurun ina da kurun na je nan ne ma na ci gaba na kurun na je kasuwa mai kurun na je kurun mai mashi kurun ban je kurun ba ina ganin kurun a cikin a nan ma ko kurun kai ba ho ina Hausa nan wallahi ka daina cewa ka ji Hausa to ka ce tsakiyar tsutsa tsakar daki tsakiyar tsutsa tsakar daki saka susa saka me aka yi susa saka daki dala kai wannan kai da Hausawa ne wallahi dala me aka yi wani susa saka daki saboda Allah ba ka je mulla sun janci Allah ya ban kudi shi ne ake kira taba ka je na suke alo Allah sarki ni da kwado ne nan muna je da yado dai wani irin kwado ba yana ruwa da yado to shi kenan zan zo ka buga flashin anjima to na gode wallahi Allah mai iko annabi na da daraja kuma wa sallallahu alaihi wasallam wannan magana haka take da ta duniya ina ji da kai Hausa sai dan Hausa garanti wannan haka karin magana sai dan gwari dan duru ba a ina ne kai karin magana gaman nan a ina ne kai karin magana da wani magana ne kuma kai ka iya karin magana original in an bi daga me jinni ka zai sai mai gida me ka ce in an bi daga me yi jinni ka dole sai petrol dan buroban shi au kaji aikin banza kai ba an ce ma baka iya hannu daya da shi na wankan kashi an kaji an ce an bi daga shine na kurya kasha kashi kamar yana karshe zai sha kashi mana na kurya zai sha kashi to an bi daga ta ƙure kenan. Wala sa ba. Sannan kuma sai a ce hannu ɗaya shine baya ɗaukan jinka. To a ce ya bi ni daga na mewe? Na ƙurya kasha kashi. To a dai mutum ya zo a karshe ba sai canza hanya ba? Ta yaya bayan an riga an ritsa su. Dala wannan ka yayi faci wula. Ba ka fa iya Hausa bane fa. Kai akwai wani? Akwai wani mana. Wani ne. To in ka isa kamun wannan karin magana. Ruwa ya ci mutum. Kwanan shi ya kare. Gaskiya dan gwar ka ji Hausa. Wai ruwa ya ci mutum wai kwanan shi ya kare kuma ba ta wani goyi ai gaskiya. Kwanan shi ya kare amma abin da ba haushe yake nufi. In ruwa ya ci mutum ko takobi ka mika me zai kama domin yana neman rayuwa da zai fito. Ko kai aka ce kana cikin ruwa ga shi kirikiri kana ganin rayuwarka za ta kare in aka mika ma takobi za ka rike ta dan a janyo ka. Rayuwa wai zai kare. Rayuwanka. Kiriya ne wulai sai dai naka. Wulai sai dai naka. Wai kai na lura ma kama kana so yau majalisa na yin rijima ne ba ko? A to in ma rijima ne ya za ka yi da ni. Oh kana so a yi cinan ko? Na fi karfinka. Gulo. No sense. MTN. Global.
Etisalat. Intercellular. Be mobile. Zen. Where Zen? Po. Po. Ni ne po? Anche maka po. Ni ne po? Anche ma po. Ni ne kira po da duniya. Kai ba ho. Ni ne kira po da duniya. Anche ma po. To wallahi ni da kai ne. Kai da ni. Wallahi ni da kai ne. Na so ka bani da shi ne in ɗaga shi in buga shi da ƙasa a nan. Baka. Kuturu banka.